taro hakikar manzo sai da fadi ma abun Allah kin fikowa fasa taro hakikar manzo sai da fadi ma abun Allah kin fikowa fasa taro hakikar manzo sai da fadi ma abun Allah kin fikowa hanura makurar kurewa rasulilla na kuwa summa salatu ala nabi ahalai sahabu kasada ali fadi mani yaban kido laimi na sada gausu shehu tijjani yes na kuwa ce tazo a barhama yes na kuwa ni fadi make ce alqiblata ko a cikin sallar ke ce bauta ke ce wanda kin fi karfin mata ko arjal babu tamkar ki kin fi kuwa fasa taro hakikar manzo babban zance te makaki so ni in ti mauce karshen so a ganka ka zazzauce dan ni so nake akan sanki in ti kowa ya ainil muradi ga bawanki a cikin gidanki ba ni masauki ni akan yabanki ban san rikice ina da yin ihu kin fi kowa fasa taro hakikar manzo sai da fadi ma abun Allah kin fi kowa ga majnuni laila laura aiki sai dake da salla alal laila babu bi hasrati zikirati mahbubati wa mashukati anta rasul ismil ilahi kin fi kowa kuwa ta zuraro baiti kanta akuwa dan ita ce hakikanin ta akuwa sannu ubangiji agun maifaira ta kuwa fasa taro hakikar manzo sai da fadi ma agun Allah kin fi kuwa fadi make hakikanin rahama ce sai da isarki ne ake yin dace kin kazo a Isa Maryam ce ke ce kin kazo a Adam nu da kowa isa a gunki kin fi kowa fada masa gudu kisa ai waige wanda ya barki dole za a yi cibige ya Allah ahmadu sa zarge mun sa aduwi mai gudun fanfata kisayawa kirin tsiwiya dukannin garari ni zan yi yabanki ko wiya ko hadari dukkanin is
kasar kanarin si ta fi kuwa fasa taro haki garman zo sai da fatima agun Allah kin fi kuwa assalamu alaikum ko bar madadi domin ni gare nake ce ahadi ahmad rasuli ne muhammadi sufar uwa da dan take ce duka kin fi kuwa akan kina ta farfashe sallah azumi da dukkanin wani shashe kece a gaban su ko wiya duk kece ko autadu sun sani kece kin fi kowa fasa taro haki garman zo sai da fatima agun Allah kin fi kowa duniya akan ki ta di mauce domin hakikanin ki gaibiya ce wanda yake ta san ki shi yayi zance bawa a gurin ki sidi maifaira kin fi kowa ya alamul hujudi ga bawan ki te maka ya dunga yin kalmar ki don miji a gun ki alisa dauki raba gadda ma isa matsayi kin fi kowa fasa taro anso Allah waye kai ki waye kai kanki kin fi kowa farkon samuwa hasken rana sai an maka haihuwa ake yin suna daure ki kira ni ni in zo in zauna in ta zubo yabo da sauti ke kin fi kowa fasa taro haki garman zo aya padan na gaza baya shamsiya mai koyo nake ki karan na iya dan majalu ni shehu abdurrazaki na kuwa fasa taro haki garman zo sai da fatima agun Allah kin fi kuwa fasa taro haki garman zo sai da fatima agun Allah kin fi kuwa